misali a faɗa ko kuma a rubuta wani alƙalami ko alli. Kin sace min da tunani kin yi ado a idanki da kwalli. Batun da nake saurara in kin shirya zan yi su'ali. Ina so ni ki ga yadda in san adadin zurfin ki a sona. Shi gamin da kadar ba wanda ya kai ni a maza yau na fita zakka domin kowa na ke ce raini. Na samu diyar dattawa ɗaya asali kawai na ta bani da kyau ga kyan hali fuskar da tana hasken imani. Adan da yana ruɗa na har wata rana in mance kaina. Alkawari karke da amana ziyarar so ka zo mini soyayya ni da kai zan kulla a raina kai ne zaɓi na san za ka rike da amana. Hafsa, ku sallama ma baraki amsa min ba. Na lura da ke tsawon lokaci ina ta bibiyar ki amma gaba daya ba ta ni kike ba. Kai in dai Habibila na numfashi a duniyar nan ba za ka taɓa samun kula daga gare ni ba. Kai ko bayan baran shi sai dai kawai kai haƙuri. Hafsa me na miki kika sani ne? Kunki na zo kirki na amana ziyarar so da zo miki soyayya ki aminta mu kulla a mata ki na yi nuni na buɗe miki sirri. Soyayya mun yi musaya mun zama jini da hanta. So amshi furen soyayya lafazin suna kika furta. Kai mun darasin soyayya yaushe zan zo mi bita. Mai kyan baki da washirya na san kiki na da fahimta. Ina zuga ni karnai rauni ba na ɓoye sirrina. Ka azurfa ka ta gulla wanne kika so in baki. Ai gwara ka ba na zurfa kai mini kyautar mamaki. Kin zarce na baki azurfa zinare ma zan baki. Ni a raina ka da girma a gidan muka miƙa sadaki. Duk uzuri na tuni na dore auren ki na sa a gabana. Murna ta babu iyaka ranar da gidanka na tare. In na ganki cikin fada da wahala ta duka ta kare. Allah sarki na yi roƙo ka cikan buri mu yi aure. Amin Allahumma amin kuka na yau kin share. Dan albarmar manzo na rabbi ka sami auren sunna. Kunki da zo kirki